Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Arzikin da Ubangiji Subhanahu wa ta'ala ya baka guda uku ne. Arziki na farko, Allah ya azurta ka da lokaci. Arziki na biyu, Allah ya azurta ka da ilimi. Arziki na uku, Allah ya azurta ka da kuɗi ko da dukiya. Idan ba ka da ɗaya daga cikin wa'annan, sai ka yi amfani da biyu daga cikinsu domin ka samar da guda ɗaya. Idan ba ka da ilimi, sai ka yi amfani da lokaci wanda kowa Allah ya ba su shi, awa 24 a rana, da kuɗin da Allah ya baka sai ka nemi ilimi. Idan ko a'a dukiya ce ba ka da ita, sai ka yi amfani da ilimin da Allah ya baka da kuma lokacin da Allah ya baka sai ka samar da dukiya. Wannan shi ne hanya ta neman tsira ta cin kuma nasara a rayuwa. Ni ne naku Kamaluddin Buhari daga Ɗan Auwa Multipurpose Center.